Shugaban Nijeriya Asuwaju Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan babban bankin ƙasar CBN Godwin Emefiele daga muƙaminsa. Sanarwar ta fito ne daga ofishin sakataren gwamnatin tarayyar ƙasar, ta ce an dakatar da gwamnan CBN ne domin gudanar da bincike, sannan kuma ya sauya fasalin harkokin kuɗi a ƙasar. Shugaban Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan babban banki Godwin Emefiele daga ofis ba tare da ɓata lokaci ba, in ji sanarwar. An umarci gwamnan CBN ɗin da ya miƙa ragamar tafiyar da harkokin ofis ɗin ga mataimakin gwamna mai kula da harkokin gudanarwa, wadda zai kasance muƙaddashin gwamna har sai an kammala bincike da kuma sauye-sauye a ɓangaren kuɗi. Emefiele ɗin dai tsohon shugaban Nijeriya Goodluck Ebele Jonathan ne ya naɗa Emefiele a matsayin shugaban CBN a shekara ta 2014. Zuwa yanzu dai sabon shugaban ƙasa Asuwaju Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan babban bankin wato Godwin Emefiele daga shugabancin gwamnan CBN na Najeriya a shekara ta 2023. Tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya jinjina shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa dakatar da gwamnan CBN Godwin Emefiele. Ya nuna akan cewa kamun daidai da ka dakatar da Emefiele, inda Wike ya bayani ga Tinubu. Wike na ɗaya daga cikin waɗanda suka soki tsare-tsaren Emefiele, musamman wajen canja kuɗi wadda ya wahalar da talakawan Nijeriya. Wike ya ce shi da sauran mambobin G5 sun gamsu da kamun ludayin shugabancin Bola Ahmed Tinubu kuma suna tare da shi. Shin kai ma a matsayinka na ɗan ƙasa kana tare da sabon shugaban ƙasa na dakatar da gwamnan CBN wato Godwin Emefiele daga muƙaminsa? Kana goyon bayansa a matsayinka na ɗan ƙasa?